kiyaye wayar salula, kiyaye wayar salula, kiyaye wayar salula, kiyaye wayar salula. Sai mu kula da wayar salula domin wayar salula akwai matsala. Wayar salula samu na cikin salula, rashi ma na cikin salula, zumunci na cikin salula, na cikin salula, cin mutunci na cikin salula. Wayar salula akwai haɗari, wayar salula akwai matsala. Su suka samu mu ɗau waya, za mu buga musu tara. Kan tabara tara kwai tara, za ta gari tara inda mutum tara. Yara guda tara sun rike kwai tara, za su gari tara inda mutum tara. Hausa kamar haka na wuce hattara, in ka taɓa mu ya za ka shiga tara. Ba mu shiga faɗa dan haka hattara. Kiyaye dole mu ma mu kiyaye, wallahi tallahi za mu kiyaye, dole mu kiyaye. Samari ma kai ku kiyaye, yan mata duk a kiyaye, tsofaffin ma kai ku kiyaye, yan yara ai a kiyaye, mu ma samari mu kiyaye. Kowa daidai ya kiyaye, haɗari dai telefon. Kowa ya waye na ce an kiyaye dai telefon. Zamani zaki ne yar boy ai gani, kowa dai yan sani kuma gani ga rasta boy. Kai ma MG a kiyaye. kiyaye